email ɗinka za ka iya kai tracking ɗinta, kuma sannan idan kana da ita wannan ainihin IMEI number ɗin still dai za ka iya kai tracking ɗin wayarka. Yanzu za mu kwatanta yin tracking. Assalamu alaikum rahmatullah. A wannan bidiyon kamar yadda kuka gani tun a farko title na bidiyon, za mu yi bayani ne akan yadda za ka yi tracking ɗin wayarka ka gano ta a lokacin da ta ɓace ko kuma lokacin da aka ɗauke ta. Idan aka ɗauke wayarka ko kuma idan ta ɓace kana son ka gano ta, to akwai hanyoyi guda biyu da za mu yi bayanin su wanda za ka iya ka gano wannan wayar taka. Hanya ta farko shine hanyar amfani da IMEI number, wato kenan idan kana da kwalin wayar. Yanzu misali let's say wannan waya ce, wannan kwalinta ne, to sai zama cewa an ɗauke maka wannan wayar ba ta gaba ɗaya sai dai ainihin kwalin kamar haka, to za ka iya kai amfani da wannan kwalin da wa'insu bayanai da ke a cikin shi ka gano inda wayar take. Idan kuma baka da kwalin sai wayar kadai, to aka ɗauke wayar, to nan ma akwai yadda za ka yi. Idan kana da waya kamar haka baka da kwali, to ya zama wajibi sai ka ɗora email akan wayar idan kana son ka yi tracking ɗinta. Idan kuma kana son ka yi tracking ɗinta da kwali, to za ka ɗauki IMEI number. Yanzu za mu fara da bayanin yadda za ka yi tracking da kwali. Wannan wayar ga kwalinta nan, kamar yadda kuke gani yanzu Infinix ce Hot 8, wannan shi ne kwalinta. To yanzu a zoomin ka kaddara an ɗauke wannan wayar babu ita, sai dai wannan kwalin. To idan kana da kwalin kamar haka, akwai abin da za a buƙaci ka ɗauka a cikin kwalin. Da farko misali, idan kana da kwalin kamar haka, sai ka buɗe kwalin. Idan ka buɗe kwalin kamar yadda kuke gani yanzu, sai ka ƙara duba daga ciki. Ok, idan ka buɗe akwai 'yan takardu da za ka gani ga sunan, bari mu ga. Yawwa, za ka sami wannan takardar a ciki. Kamar yadda kuke gani yanzu, wannan takarda ce da bayanin wayar. Za ku ga a nan gefe ga IMEI na wayar nan ma gashi nan. To wannan shine abin number da ake da buƙatar ka ɗauka. Idan ka ɗauki wannan number, to da ita ne za ka iya ka yi tracking ɗin wayarka, ko in dai har kana da kwalin kuma kana da wannan number, to za ka iya ka yi tracking ɗin wayarka ka gane inda wayar taka take. Idan ma misali kamar ka zo ka buɗe wannan ɗin baka sami ita wannan ainihin IMEI number ɗin ba, sai dai ɗan wannan QR code ɗin kaɗai ka samu, to za ka iya ka yi amfani da QR code scanner. Application ne mai QR code scanner sunan shi. Idan ka shiga cikin application mai suna QR code scanner, sai ka yi scanning din wannan din kamar yadda kuke gani yanzu. Yauwa, da ka yi scanning din shi, idan ya wuce zai nuno wannan IMEI number din kamar yadda kuke gani yanzu, ga ta nan a nan wajen. To abin da ake da bukata kawai shine ka dauki number. Idan ma gaba ɗaya cikin kwalin naka baka sami ita wannan IMEI number ba, to sai ka duba daga gefen kwalin. A misali yanzu idan ka duba daga gefen kwalin, za ku ga gashi nan wajen ga IMEI number nan an rubuta. Za ku ga nan wajen ga IMEI na ɗaya nan, ga kuma na SIM 2 nan. Idan wayar SIM 3 gare ta, za ka ga IMEI din har guda 3, amma yanzu waɗannan IMEI din za ku ga su nan guda 2 ne. To anyhow, waɗannan nambobin su ne a waɗanda ake da buƙatar ka ɗauka ka aje su idan kana da kwalin wayar kenan. Idan kuma baka da kwalin wayar kuma kana son ka yi tracking ɗinta da IMEI, to sai dai idan tun kafin a ɗauke ta ka ɗauki ainihin IMEI number na wayar. Misali yanzu idan kana da wayar kamar haka, kaddara kana da ita haka baka da kwalin baka da komai, to sai ka shiga cikin dialer ɗinka, cikin phone kamar yadda kuke gani yanzu. Idan ka shiga cikin phone, sai ka je wajen rubutu kamar yadda kuke gani yanzu, sai ka rubuta *#06#. Da ka danna su zai nuno maka IMEI number na wayar taka kamar yadda kuke gani yanzu, ga sunan a nan wajen ga IMEI na ɗaya nan, ga na biyu nan. To idan kana son ka yi tracking ɗin wayarka bayan an ɗauke ta kuma baka da kwali, to kaga kenan dole sai ka rubuta waɗannan nambobin ka aje su a wani gurin in case of ko da wayar ta ɓace. Idan kuma kana da kwalin, to shikenan ma kawai tsoke, kaga babu buƙatar a ce sai ka rubuta ita wannan IMEI number din. Yanzu za mu kwatanta tracking din wannan wayar ta hanyar amfani da wannan IMEI din. Daga baya kuma za mu kwatanta tracking din ta shi kadai ta hanyar amfani da email. Ka kaddara an ɗauke wannan wayar, wannan kwalin kadai gare ka, to duk wata waya da ka samu, kawai waya mafi kusa da kai za ka samu. Idan ka samu wayar, sai ka je ka shiga cikin browser ta wayar. Misali yanzu dai bari mu je mu fara ainihin yin bidiyon. Da farko zaka fara da shiga cikin browser ka ta Chrome kamar yadda kuke gani yanzu.
Idan ta buɗe sai ka duba daga nan sama za ka ga alamar ɗigo nan guda 3 sai ka taɓa shi, sannan sai ka janyo daga nan har zuwa sai ta inda aka rubuta desktop site ɗin nan, za ka ga alamar box a gefen shi. Idan ka ga akwai tick a cikin shi kenan sai ka bar shi, idan kuma ka ga babu tick sai ka danna alamar tick ɗin da ke a cikin shi. Ka tabbatar da cewa wannan wajen inda aka sa desktop site ɗin nan ka tabbatar da cewa an yi mai tick, shine abin da ake da bukata na farko. Daga nan sai ka zo nan wajen inda ake rubuta web address ɗin nan, sai ka rubuta wannan address ɗin, sai ka sa https, sai ka yi wannan alaman, sai ka yi slash, sai ka rubuta my phone, sai ka karasa wannan alaman, sai ka sa finder.com/. Idan ka rubuta wannan abin kamar yadda yake a nan wajen sai ka danna alaman sacin. Kamar yadda kuke gani yanzu zahowa gashi nan website din ya bude ya nuno wannan wajen kamar yadda kuke gani yanzu. To ga guri nan a farko inda aka sa phone finder, a wajen akwai inda aka sa phone number or IMEI. To a nan wajen ne zaka sa wannan nambobin na jikin kwalin wayarka ko kuma nambobin da yadda ka kwafa na IMEI din nan na wayarka. Sai kamar yadda kuke gani sai ka danna shi sai ka sa nambobin. So ni yanzu already na riga na yi copy din su a clipboard kamar yadda kuke gani yanzu, sai ka sa nambobin ga su nan. Idan ka sa su kamar yadda yake a nan wajen sai ka danna wannan alaman ta gefe inda aka rubuta find din nan. Idan ya wuce kamar yadda kuke gani yanzu sai ka janyo daga nan ƙasa, za a ga tun da farko ya fara nuno maka bayanan wayar kamar yadda kuke gani yanzu, za ga gashi nan ya nuno port 8 Infinix. Idan ka ƙara janyowa zai nuno maka yan wa'annan bayanan, misali gashi nan brand kamfanin ta Infinix ne, zai da dan fara da nuna maka ainihin bayanan wayar. Daga nan kuma zai nuno maka hotonta kamar yadda kuke gani yanzu, ga ainihin hoton wayar nan Infinix Hot 8. Idan kuma ka janyo daga ƙasa to nan ne za ka ga duk wa'insu bayanai na wani layi ne ake amfani da shi a cikin wayar, wani network ne wayar take amfani da shi, duk ga sanan a nan ƙasa kamar yadda kuke gani yanzu. Idan ka janyo duk za ta nuna maka wa'insu bayanai. Daga nan idan ka ja zuwa ƙasa za ka ga inda aka sa view in map, idan ka shiga nan ne zai kai ka kan map, sai ka duba ka ga ainihin location din da wayar taka take. Tun da gashi nan ka sami duk wasu bayanai nashi da inda yake, kaga ya rage naka dai kawai sai ka san yadda zaka ka neme shi ko kuma dai ka san yadda zaka ku haɗu da shi. Sai kuma abu na gaba shine yadda zaka yi tracking ka gano wayar ka da ta ɓace ko wayar ka da aka sace, wadda baka da IMEI ɗinta baka da kwalinta, ta hanyar amfani da email ɗin da ka ɗora akan wayar. Abin da zaka yi shine a yayin da aka ɗauke wayar, idan ka sami wata waya mafi kusa da kai sai ka shiga cikin system ɗin wayar da ka samu, sai ka ɗora ainihin email ɗin da ka ɗora a cikin ita waccan wayar wadda aka ɗauke. Idan ka ɗora email ɗin a cikin waccan wayar shikenan kawai nan ma sai ka fito sai ka shiga cikin Chrome browser a cikin wayar da ka samu ɗin kamar yadda kuke gani yanzu. Ita ma idan ta buɗe sai ka zo nan wajen inda ake rubuta address, sai ka rubuta wannan address ɗin, za ka rubuta www.google.com/android/find. Idan ka rubuta wannan address ɗin kamar yadda yake a nan wajen exactly, sai ka danna alaman searching kamar yadda kuke gani yanzu. Daga nan sai ka duba daga nan gefe ka tabbatar da cewa wannan alamar email din, wannan email din naka wanda ke akan waccan wayar da ta bace shine ke a nan wajen. Idan email din ne to kai tsaye zai nuno maka wayar da ke akwai a nan wajen, zai nuno maka ita waccan wayar a nan wajen kamar yadda kuke gani yanzu. Misali yanzu saboda email din yana akan wannan wayar ne, za ku ga gashi nan ya nuno Infinix Hot 8, gashi nan da ainihin line MTN ne akan ta da kuma caji 49%. Daga nan kuma idan ka duba daga nan gefe kamar yadda kuke gani yanzu, zaka ga map ne a wajen, wanda shi wannan map din ne zai nuno maka ainihin exactly location din da wayar take kamar yadda yake a nan wajen. Misali yanzu bari mu maida shi full screen, zahuwa gashi nan ya nuno garin da nake. Daga nan idan ka ci gaba da searching zai nuno maka exactly har zuwa inda location din da wayar take. Ka ganin ma idan ka gano inda wayar take to ya danganta, sai ka je ka nemi
ainihin wayar kawai a wajen. Sannan ma misali kamar idan ka je wajen kamar kana tunanin cewa ko akwai mutane da yawa wajen ko kuma ka rasa wayar, to zaka duba daga nan gefe za ka ga akwai option. In ka so zaka iya ka sa wayar taka a security ko ka goye ta gaba daya, ko kuma idan ka so ga guri na inda aka sa play sound din nan, kana danna shi wayar za ta ci gaba da ringin, bai da ikon da zai tsaye da wannan ringin din. Kaga daga nan me kawai kai tsaye zaka ji wayar taka tana ringin, kuma ba wai ringin ne wanda ya sa shi ba, kuma sannan bai da damar da zai tsaye da shi wai ko yayi waye gaba ɗaya kawai ba zai iya tsaye da wayar ta daina wannan ringin din ba, sai dai in kai daga cikin wannan wayar ne ka tsaye da ta daina yin wannan ƙara da take yi. Kaga kenan kai tsaye zaka iya ka gano wayar ka. yan uwa anan ne muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Kar dai ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Sannan idan akwai wanda yake da tambaya ko wani abu da ya shafi shawara, to muna jiran ku a wajen comment. Mun gode.